amma sayyidina Umar a bayyane yayi sai da ya bi office a Makka yana cewa manzon Allah ya tafi ya bar Makka ya tafi Madina wane ya tafi a boye ni sayyidina Umar yanzu na tattara kaya na zan bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina me yasan uwar shi ta haifi wani matan shi tayi ta kaba ƴaƴan shi su maraita yazo ya biyo ni kam na hijira daidai yanda yayi wannan bajinta ga Ummul Aiman haka ta zara hanya ita kadai daga Makka zuwa Madina akan raƙumi a watan Ramadan ga azumi haka take tafiya ku kalli tazaran da yake daga Makka zuwa Madina tambaye Alhaji ya sha labari da a ce za ku yi mun mutunci sai in ce Allah ya sa in je Makka bana in dawo in ba ku labari ba ku ce amin ba amanan naji ba su ce ba ku ce amin ba wa min shirin hasidin iza hasada ku saurara ku kalli tazaran da yake daga Makka zuwa Madina amma haka ta keta dajin nan tana tafiya lokacin bude baki yayi ga kishin ruwa ba ruwa a daji wallahi haka ta ji guga daga sama yana zunguran kwakwalwan kanta ta duba sai ta ga ashe ruwan alkausara ne Allah ya kamfato mata ya ce ta yi buɗe baki da shi tun da ta sha ba ta ƙara jin ƙishi ba har ta koma ga Allah ku kalli bajintan da namiji ya yi a nan ga ita ma mace ta yi me ita ma ta yi idan dajewa ne da kafewa akan addinin nan na musulunci in an ɗauko namiji sai an ɗauko mace ga hamna Sayyidina Umar yana kan minbari lokacin an tsananta sadaki kaman yanzu ko ba haka bane ba ai duk matan da ake cewa sun yawa ni shugaba na ce ba su yawa ba tsada suka yi ana sauke farashi duk za a kwashi to ai ya faru ne wani malamin zaure yana da yarinya sai ya ga ba wanda ya zo ya ce ina son ta ta zo wucewa sai ya tsaye da karatu ya kira ta sai ya aike ta sai ta dawo sai ya sake aiken ta sai ta dawo sai ya ce ta tafi wanda yake kan layi ya ce fasalin ya ce ba fasali bane ba ya ce wannan kai ko man da nace ta yi wallahi tallata muku ita nayi akwai mai so akai shiru in kika ji an yi shiru ana tunanin aljihu akwai mai so akai shiru sai ya ce to ban ji kunya ba ya ce dan na tallata ƴana ba ta yi kasuwa ba yadda ta finawa an tallata ta ba a ce ana son ta ba ya ce na so ne da an samu mai so abinda nake nema kawai sadaki kuma rubu dinari sai aka daɗa ga hannu dan da na sai hannu na sama ku saurara sai hannu haka kawai ake ya ce to ba za fara da dama sai ya ce to kai yanzu bari a kira ta ya gyara dan daki aka kira ta ya shiga ya ce ta yi mashi ya ce to bari ni ma in shiga in ji ita kuma me za ta ce ita ma ta ce an haɗu da an dace ya ce to shi kenan ka turo yana zuwa ya je ya faɗa ma iyayen shi aka turo sai ya faɗa ma yayyinsa wanda za a nemi auren a wurinsu ya ce idan sun zo ga sadakin da na ce idan sun miƙa nan take kakku ba su tafi a lokacin za a ɗaura auren su tafi lokaci ko? Ai to ku saurara suna zuwa suka nemi aure suka ji sadakin bai da yawa bai 10,000 ba nan take shi waliyin karban auren sai ya zara kudin a jikin shi ba su zo da kudin ba sai ya biya saboda yana ganin kaskanci ne a ce yanzu sun koma ba su bada sadakin nan ba suna bayarwa za su tashi ya ce to ku tsaya
sai je ya ce ma uban gafa kudi yace to sai ya zaga makota wani aka zo aka hadu yace iyata ce yanzu nan na gayyace ku zan daura mata aure aka daura aure suna dawowa gida suka bashi labari suka ba uwa labari uwa ta kama kai ita ba a shirya ba ɗan uwanta ya za ta yi ina ma za a sa ba inda za a sa ta ɗakin nan dama sai an yi kai kai an yi kaza ita gaskiya ba ta yadda ba nan take su wanda suka karbo auren suka ce tunda Allah ya kaddara daura auren nan Allah ya kaddara yadda za a yi ki yadda da Allah sai ta kira wanta gafa abin da yake faruwa gashi ma'aikaci ne babba ita bata san inda za ta sashi ba yace to gidan sananan a wuri kaza fenti kawai ya rage ya bashi gudunmuwan biki nan da nan sai abubuwa suka shiga zuwa me yasa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja bayan shi wa yarzuquhu min haythu la yahtasib bayan shi wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu bayan shi inna Allaha balighu amri na'am qad جعل الله لكل شيء قدرا التكبير كسورارا ومن يتق الله يجعل له مخرجا duk wanda yaji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita galibi mu a yau tsoron mutane muke ji ku saurara aka daura aure an daura aure ta tafi tana da kaluwa yar karama aka ce bata wuce shekara 11 ba nan da nan kawai wane yace yana so wane yace yana so wane yace yana so me yasa saboda wallahi ba abinda za a shaddada a tsananta shi face sai Allah ya cire ma daraja saboda shi Allah bai sa tsanani ba a wannan addinin ku saurara to yanzu abinda yake faruwa sai a zo da akwatuna dum a zo da akwati daya a zo da biyu a zo da uku a zo da hudu a jero dan masifa ma ba za a boye a gida ba sai an tallata kowa ta gani ana shigowa ita kuma wata mai dan karamin imani tana zuwa ta garin ta ce la Allah ya sa an ga na talatuwa haka ta yada tsiya sa ta ga na talatuwa haka ta yada tsiya duk daga haka abubuwa suka lalace jama'a haka ne ko ba haka ne ba ku saurara wallahi ku sawwaka ku gani ba yadda za a yi mutum bai zuwa mace ba ta zuwa ɗakin mijinta sai da abinda Allah ya tsara za ta in an sa ranan yanzu aka daura auren abinda Allah ya tsara wallahi da shi za a in an ce shekara 10 shi ma dai ba ta karawa rabanta ne za ta ci ba ta mutuwa sai ta cinye rabanta ku saurara to an tsananta sadaqiya irin wannan lokacin Sayyidina Umar sai ya hau minbari sai ya huduba sai ya ce duk matan da daga yau duk auren da za a yi to sadaqin da za a ba kowace ce shine sadaqin annabi da ƴaƴan annabi rubu dinari yace sannan kuma duk matan da aka bata sama da haka ta mayar mishi da abin shi ku saurara yayi wannan zai sauka sai Habna ta daga hannu tace ya kai amirul mu'minina baka isa Allah ya bamu ba kai kuma ka karba Allah ya ce wa idh arabtum istibdala zawjan wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara na'am وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وإذ أردتم استبدال زوجا مكان زوج إذا كنت نبين شنزا وتماتا وتماتا الله يتي وآتيتموهن إحداهن قنطارا كن بعد ينسو intar ma'ana ukiya 12,000 Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an
sai kanku karba tunda ku ne kuka ji ba kwasan su ba su ne suka ce ba sa son ku ba ata'khudhunahu Allah ya ce za ku karbe shi bautanan wa ithman mubina da kirkiran ƙarya da zanibi mai yawa me nake so nuna mana jaruntan da maza suke da shi ga Habna ita ma ta yi jarunta amirul mu'minina na kan minbari nan take ta ce mishi ba za mu bayar ba me yasa saboda ya ci karo da ayan qur'ani ku saurara to haka idan kuka jero cikin wa'inda annabi ya ce a karbi hadisi a wurin su sai da aka samu nana Aisha ci annabi ya ce a karbi rabin ilimi me a karbi rabin ilimi a wajenta ku saurara shine man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min Allah ya ce falanuhu yannahu hayatan tayyiba zamu rayar da shi rayuwa mai dadi wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun Allah ya ce zamu sakan ka musu kuma ladan su zamu musu sakayya da ladan su da mafificin abin da suka aikata da Allah ya zo sai ya ce namiji da mace kaga ababin lahira sai Allah ya daidaita ku ke kuma nan kina tsiya yancin mata ai an tafi an ban mu ke dan Allah ya fifita namiji akan ki a rayuwar duniya rayuwar lahira Allah ya daidaita ku a duniya baya so ki wahala ne ke yar gatan ku saurara duk wanda suke cewa yancin mata kai ku za su yi su bar wallahi ku saurara a ke fayar gatan gatan farko mahaifinki gata na biyu mijinki gata na uku yayinki ke ita barin ga ya miki duk duniya ma gatanki ne yanzu mace a hanya in suka tsaya suna cacan baki da namiji duk wanda suka zo masu hankali babin farko wa ake ba rashin gaskiya namiji ake ba rashin gaskiya ku saurara amma duk an rikice mata gaya nan sun fita sun bazu ga suna a kasuwa wai sai kin ne maza ki ci me ku an ce ne a dauko a baki ki ciki mori ki ci ne ki sha ki yi bacci wai yanzu ke kike nema duk ku je kasuwar Monday ku gani ku tafi cikin gari ranar Litini jibi ku sha mamaki ku ga yadda mata ke barkowa kai ka ce ranar Idi ne duka me ake nema duniya ake nema ku saurara Allah ya yi miki wannan gata kai ba ku ce alhamdulillah ba ba za ku kara ba yayi kadan yanzu na ji karfin wa'azi ni da na sha kuna hararana ne ba ni'ima na biyu da Allah ya zo ya miki kyauta na biyu sai ya ije ke ne kadai duk girman liman duk girman sarki duk girman malami duk girman alaramma duk girman shugaban kasa ke ne kadai kike iya bashi natsuwa wa min ayatihi ana khalaqa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha na'am litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja yana daga cikin alama da kake gane Allah ka kadaita shi bayan alamomi da Allah ya ije irin su rana da wata sama kasa sai Allah ya ce to tsakaninka da matarka ma kana iya gane tauhidi kana kadaita Allah ana khalaqa lakum min anfusikum azwaja ubangiji subhanahu wataala yace ya halitta muku mata yanku daga jikunanku me yasa sai Allah yace litaskunu ilaiha domin ku din ku natsu da ita kenan yanzu ke kadai kike iya bada natsuwa Allah bai ce namiji ya natsu da uwar shi ba da ya so zai iya bai ce ya natsu da kanuwarsa ba sai ya ce a ya natsu da ya macen kuma fa ajana ba da ya so sai ya ce da jaka za a natsu amma sai Allah ya ce da ya mace
litaskunu ilaiha. Tun yadda aka ce ga kima a duniya, in aka ce gashi bai yi aure ba, kima yayi kasa. Yanzu duk inda aka ce yanzu ga wani mai sarauta amma bai da mata, sai kaga sarautan ta yi kasa, ba ta da kima. In aka ce ga wani malami amma bai da mata, sai kaga yayi kasa. Me yasa moriya ma duniya gaba daya jin dadin alatin duniya? Babin farko ya mace Allah yasa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanadir al muqantara. Naam. الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث بايشي ذلك متاع الحياة الدنيا. نعم ذلك متاع الحياة الدنيا. نعم الله عنده حسن المآب. التكبير التكبير. كسرارونا آيان زوين للناس حب الشهوات من النساء. Allah ya ce ya kawata ma da namiji san ya mace. Allah ne ya kawata da namiji kamala ne ya je yana san ya mace kamala ce. Aishi wa na ba ruwan shi wallahi, shekaran shi 40 ka gan shi bai taba aure ba, kuma ko damuwa bai ba, lafiyan shi lawani lafiya mai ciwo wani lafiya, ai wannan tababbe ne ya tabu ci, ai wallahi ka ganta karatu take ta yi wallahi kai yanzu ba fa. He wallahi yanzu na ga maka tana nan tana shirin masters ne, kuma ba abin da ya dame ta, ga ta natsatsiya wani natsuwa sakarya dai ba ta da lafiya. A hubbu shahawati minan nisa, dole ne rai yaji yana so, sai dai akwai hanyar zargi, akwai ta yabo, ta zargi ka farauci mace ta zina. Kaya bro shine ta aure, kuma kuna gani gashi sai ganta da lusu je su yi gantali. Amma yaya ta ta samu ciki a daki za ta rinka bayan gida ta yi fitsari kar ta fito tsakar gida? Kaga wannan ta zargi ne. Amma ta yabo sai a ce gashi an daura mata aure, an taso ta da kaka da yaya da yan dangi duka, an tasa ta, ko ba haka ba? Ya ko ba haka ne ba? Duk duniya sai an dauka saboda yabo ne. Ana zuwa a je a sa ta a daki a danka, a zo a yi ta mata fada, kuma a dade a batta ita kadai, kuma haka mai gidan shi ma zai zo, zai shigo shi kadai, ya shiga daki shi kadai, gaban uwar shi, gaban uban shi, gaban wan shi, gaban kanin shi, la ya khafuna laumata la'im, bai jin tsoron zargin mai zargi. Haka za su shiga daki su kulle kofa, ana nan ana nan a ce ga ciki. Haka zai goya ta a mashin ya kai ta awo, suna dawowa ta taso ga ciki, za ta hau mashin. Innahum ghayru malumina, baya jin zargi, ya sanya ta a zo da ita cikin gida lafiya lau. Me yasa? Saboda yabo ne. Hubbu shahawati minan nisa. Sai Allah ya ce wal banina da yaya, raina san yaya, wal qanadir al muqantara da dukiya abin tarawa, raina so. Allah ya ce wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, da ababen hawa da dabbobi da amfanin gona, raina san abinci. Sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan shine jin dadin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, zuwa ga Allah kyakkyawan makoma yake. Kai ba wai tsarin duniya ba, tsarin lahira, ni'man aljanna, sai da Allah ya sa ya mace qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillabina taqaw, shima lillazina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Naam, khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwan
sai ya ce Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum bana ba ku labarin abin da yafi alkhairi fiye da abin da aka ambata muku ba wancan na duniya ne to ga na lahira sai Allah ya ce lillabina taqaw ga wa'inda suka yi taqawa suka ji tsoron Allah suka bi Allah suka nisanci sabo Allah ya ce jannatin tajrimin tati al-anhar suna da aljanna wanda koramu ke gudana a ciki Allah ya ce khalidina fiha in suka shiga za su dawama a ciki wa azwajin mutakhara akwai mataye tsarkaka a ni'iman aljanna ma sai da aka sa ya mace wa azwajin mutakhara Allah ya ce warduwani min Allah da kuma yadda daga Allah wallahu indahu husnul limab zuwa ga Allah kyakkyawo makoma yake me nake so nuna mana anan shine duk wancan kwamacha na jahiliya da Allah ya daga darajar ki sai ya ce kuma zaki ba namiji natsuwa litaskunu ilaiha wallahi duk matan da bata ba mijinta natsuwa ta yi asara saboda gayan auren shine mijin ya samu natsuwa litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma Allah ya sanya muku kuma almawadda soyayya dan namiji yana son iya mace mace ma tana son namiji watan in akai sa'a kina matukar son mijinki yana matukar son ki wallahi baki sha'awan a ce a wayi gari bashi kusa da ki amma yau ku kalli yanda auren ya koma duka yanzu nan kofar masallacin nan da za a ce a interview ɗaya bayan ɗaya ga matan aure kowa tana da nata damuwa da mijinta sace ai wallahi albarkacin yaya in ba din haka ba me zai zaunar da ni wallahi tallahi da tuni nayi gaba wata ta ce wallahi albarkacin manya yake ci idan ba haka ba me zan yi da shi wata da dube shi ta ce mace amanan banza kowa akwai damuwa ta ke kin kasa bashi natsuwa shi ya kasa baki natsuwa kaunatan babu gaba daya kina zaman kanki gaba daya yana zaman kanshi yammaci na yi sai ka samu namiji gashi yana fira ke kuma ya baki a cikin kina gengedi ke ma haka gaba daya abin ya tashi a ibada ya zamo al'ada wannan shine rayuwar aure mawaddan da yake ciki babu ku ko kalli inda aka fito a lokacin da kike son shi kafin a shiga gidan aure irin soyayyen da kuka buga yan sai ka rinka mamaki wai ina soyayyen yaji saboda me shi yake son ki amma yanzu soyayyen ta gudu yasa masu iya magana suke cewa in zaka auri mace ka auri wanda kake so in zaka dinka kyalle ka dinka wanda duniya suke yayi duk zannuwan da kuke sawa na yayin duniya ne wani galibi ba ke kike so ba duniya sun kama ke bakin kama amma mijinki ke kika ga abin da kike so shi ma shi ya gani yana so haka kuma idan duniya suka aibata kyalle dukkan shi sai ki ji baki so ku kalli mamar mana mamar ina yake ya gudu kyalle mai kyau ku tambayi maza ga daukan guga gashi na talaka ga kwari amma suka lalata shi na taba fada muku wani alhajin angonmu haka ya sawo ta yayi isharanta ya sawo hula ya kashe ya hayo moto an waye gari bai san abin yawa tsu duniya ba yazo kofan do yazo kofan ku yamba na ya shigo moto sai ya ji an ce alhaji mamar shi bai san abin da ake nufi ba yayi gaba mamar yana zuwa gwar gidan bellan gima aka ce alhaji mamar shi dai bai san dawan garin ba sai da yazo gidan man babban dodo yana zuwa gidan man babban dodo yana zuba mai sai ji yara suna alhaji mamar alhaji mamar alhaji mamar sai mai zuba mai yace alhaji kaka damu da su yan iskan yara ne ba su da mutunci yace wai me yake baruwa yace ai kyallan riganka ne wai shine aka samu shi tono wai yace ba yace haba a ce an ce mamar anan ma mamar
da yayi kwana sai je ya zara riga baya so ne amma duniya da ba sa so fa sun kyamata mishi to amma idan matansa ne duddangi duddangi sai su tare a kanta shi kuma ya kafe yana son abin shi duddangi sai su tare a kanki ki kafe ki ce kina son shi saboda Allah ya sa almawadda waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma Allah ya sanya almawadda ya sanya arrahma ya sanya tausayi miji na kirki yana tausayin matansa mace ta kirki tana tausayin mijinta ku je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku dauki darasi ku je gidan sahabbai ku dauki darasi amma mu yau fa auren ya zama babu nishadi a ciki bayan Allah mata ku gode ma Allah shi ma wannan gaban me nake so nuna muku sai Allah ya tsara da ana kashe ki yanzu zaki bada natsuwa abu na uku da Allah ya yi muku duk halittun da Allah ya yi sai Allah ya zabo ki ke kadai ne Allah yake tsara halittansa a cikin ki ke kadai ne Allah bai tsara namiji ya ciki ba dan ba zai kyau ba to yanzu Allah rama na ce yana da ciki to ina jan bakin zai yi ba zai yi ba wai ma rabu yace sai ya ji a zaune to ko ya je yi in ta kage za ka ga cikin yana haka kuma ai saboda ba zai kyau ba amma duk halittan da Allah ya yi bai tsara ya tsara ya kaga halittansa a ko ina ba sai a mahaifan kyamaci huwallazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha huwallazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha na'am la ilaha illa huwa al azizul hakim la ilaha illa huwa al azizul hakim alam yakunu difatun mimman yumna bayan shi makana alaqatan fa khalaqa fa sawwa sai yace fa ja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha Allah yace huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha shine wanda yake kaga halittan ku yake suranta halittan ku huwa allazi yusawwirukum shine wanda ya suranta ko yake suranta halittan ku fil arham a cikin mahaifa Allah wani mahaifa ne mahaifan dabba ce ba ku ba ansa ba mahaifan yamace anan Allah ya suranta ni anan ya suranta alramma tun matsayin malami anan aka suranta shi kai wallahi wani abin sha'awa ku sani hatta annabawa da Allah ya tashi suranta halittan su ya suranta halittan su ne a cikin cikin iyayen su me yasa saboda ke kadai ne kike watsa tausayi a doran kasa saboda ita mace akwai tausayi wannan raunin da ake ganin sa yana da nasa fa'ida ke kike yada tausayi amma ku sani kuma a yau shi ma wannan gaban kun watsar baki san Allah ya yi miki wannan baiwan ba a cin yace alam yakunu difatan mimmani yumna a shedan adam bai zama maniyi ba wanda aka saka shi aka kaga shi a cikin mahaifa sun makana alaqata sannan kuma ubangiji ya juya shi sai ya zama gudan jini fa khalaqa fa sawwa Allah ya halita shi ya kuma daidaita shi fa ja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha Allah ya sanya shi namiji saujain dhakara wal untha ya sanya shi biyu namiji da mace in kaga namiji ana aka haife shi in kaga mace ana aka haife ta bayan Allah ba ku ce alhamdulillah ba ba za ku kara ba shi ma ba ku yi koro ba alhamdulillah wannan ba ku kadai Allah ya yi wannan ku saurara ƴaƴan in aka haifa sai Allah ya tsara kuma kene zaki shayar kene zaki shayar wannan yasa ko yaro yayi ta'addanci sai a ce in uwan ita ma yayi ta'addanci sai a ce ya sha ina
kwa faɗa dai ni dai ma ni na faɗa ba ya sha a nono ke kadai ne aka ce diba ba shi wal walidatu yurdina auladuhunna hawlaini kamilain na'am liman نعم وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف الله يتي والوالدات أوا والوالدات أوا أنا إيدا أواتا أنا إيدا أوار على رما أنا إيدا أوار كوا الله يتي يرضين أولادهن حولين كاملين سشاهد يا إنسو شكرا بيو تككي amma liman arada ayyutum maridaa ga wanda yake nufin ya cika shayarwa Allah ya ce wa alal maulud lahu rizqihunna sai aka raba wane ne al maulud malaman tafsiri suka ce abu shi kuma a wurin sa zai kawo abinci ya kawo abin sha wa kiswatuhunna shi zai bada sutura bil ma'ruf tare da kyautata ya bada gurgudan iko ta Allah wa aka yi ma wannan baiwan jama'a wallahi ku akai ma to ku saurara wannan baiwan guda uku kuma sake koma su ku ga yau ni'ima Allah ya yi muku amma bashi yake binku wallahi kun ki gode mishi idan Allah ya ni'ima so yake yi a gode wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum bayan shi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum kutuna lokacin da ubangijin ku ya shelata muku idh nada rabbukum ya kiraye ku da kanshi yace la in shakartum wallahi in ne muku ni'ima kuka gode Allah ya ce la azidannakum zan kara muku wala in kafartum in kuka yi musu kuka kafirce inna azabi lashadid Allah ya ce azaba na mai radadi ne to bari mu sake bakewa wannan ni'imomin da Allah ya muku na kirga muku uku ya daidaita ku da maza a neman lahira wurin imani da sauran ibadat bayan wannan ni'ima Allah ya tsara ke kadai ne zake bada natsuwa bayan wannan Allah ya tsara kina da hannu a tarbiya to ku dauko duniyar imani ba wa'inda aka fi amfani da su wurin ragargaza aqidun al'umma aka fi amfani da su wurin me yada badala a doran kasa wallahi irin mata da Allah dai gidajen bokaye su wake cikawa ku fada min gaskiya don Allah dan Allah ku ce ku ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suwa ke cikawa mata ne suwa ya a cikin masallacin nan aha to shikenan ku saurara ba wai innan bane ko to mu dauka wasun ne ku saurara suwa suka fi yawa mata kar ku manta ni dan kusfani in kuka matsa yanzu zan nuna masu zuwa wanda suke wuce ta makaranta na ana matsawa zan yi walƙiya wallahi inda za a shiga kusfa sai an wuce ta inda nake ina sama nake gani fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ku saurara muna jin suna fadi ba wa'inda suke da kananan tunani ba inda suke samun yan canji irin wajen ku wata za ta je ne za a yi mata ɗaiɗuwar zamani sai ta je wurin boka ya hana bari in tambaya waye ce ai wane ce ai mata kishiya yanzu ta kai karan wane ta kai karan Allah muna da bokan da idan ka taho kika taho wurin shi yana fitowa yana dariya sai ya ce hehehe Allah ya kasa an zo wajen mu wallahi abin da yake fadi kenan Allah ya kasa
ku saurara waye ce ai mata yar uwar zama Allah ba a dade ba a nan jakar magori sai da boka ya ci amanan wata bayan ya lalace da ita ya cinye dukiyarta ya kuma kashe ta ba a dade ba a nan jakar magora ka yi shi duk in ka ji labarin matan kuma zai wahala ki tafi daga rushewar imani to kuma tunda imani ya rushe to mutuncin ki ma ba zai tsira ba shi yasa galibi sai ga sai an gantale da su ina makaranta wani yazo ya same ni yace mu malam ku ci gaba da wa'azi akan bokayen nan yace yanzu nan wani abu ya faru a shagon shi shi dan ka shi di tailor ne a nan kasuwa yanzu bokaye sun ci ganye har suna da ganye har suna da kati asiyayya to nan ban waya in ke lalataciya ne sai ki kira ku saurara ya bata akai rashin sa'a ita tana neman haihuwa kuma zuwa take shi wannan wanda yake fada mini yana yin mata dinki aiki bai san yanda aka yi har ta kira waya suka hadu ba da suka hadu ya jata gidansa ya zana kasa bayan ya zana kasan sai ya daga sai ya watsar da kasan sai ya ja baya sai yana ba zai yi ba wallahi ban taba ba kuma zan yi ba yana shimfiɗe na attention nata yana rugurguje karfinta sai ya ce kawai ki tafi ta ce kai mun bayani ta ce ai maganan ba zai faɗi ba ce wai abinda shi kasan nan yake faɗi shine ba zai yiwu ba ki samu da sai shi din nan ya santa ya mace sai ta ce to wannan ai ba wani abu bane karke dai ya lalace da ita ya cinye mata kuɗi haihuwan da bata samu ba ya shiga gudunta tazo tana faɗa ma wanda yake bani wannan labarin yana gudunta ne tana neman shi da ƴan sanda cikin abin da take faɗi tace ka dube shi kazami kazami ita abin da ke mata ciwo yadda koda in ba din ta wannan hanyar ba a hanya bai isa yayi magana da ita ba me yasa da ta ce kazami ita ma menene kazami ya shi sa aka hadi ku saurara me ba da haihuwa waye Allah da ta koma ga Allah da ta huta muna da wata makotan mu har yanzu in nazo irin wannan wurin wallahi ina jinjina ma bayar Allah nan da ita da mijinta shekarar su 16 ba su samu haihuwa ba gidan kuma mutanen ne shi kuma Allah ya karfafi imanin shi duk yadda aka bijiro mishi tashi in taimake ka ta nan ake rusa imanin ki ai ma Allah ya ce ka tashi mai in taimake ka ko kuma ya ce an bar sa maka hannu asiri ma ya sa annabawa ya ce annabawa duk ta nan za a gurje ka nan ko duk ƙarya ne Allah ya karfafi imanin shi ya ki yadda ya karkata musu a gidan yake ya tashi sai ran nan suka ci karfin shi suka taho da shi nan bayan garin ku ba zan fadi gidan ba aka zo da shi wurin wannan bokan ya karanta bayanan sai ya ce to ga abin da yake nema abu na farko ya je ya samo barguna guda 7 karauni guda 7 kasko guda 7 kaskon ya ce a cikin 7 din a samu dan karami guda 1 sannan da rago guda 1 wannan karamin ya ce ya samu ya zo zai bashi wani kasa a zuba idan ya je ya sadu da matan ya ce maniyyarta da nashi ne za a zubo a wannan kasan a kawo masa a wannan lokacin lissafin nan duka
yace naira 8000 zai hada wa'annan abubuwa, amma ina ya ganshi da ya taso yace sai ya sauka a remin kwakwa gidan kanuwar shi, ita kuma tana zuwa makaranta. Yace ina neman bashin 8000 zai, tace me zaka yi da shi? Ya karanta mata duka. Kun san abu mamaki, kafin ta aure tana daga cikin wanda take ingiza shi ya tafi ya nemi taimako. Ya sha yanzu za mu ne ya cidda mu je mu. Anan take ta ce mishi ina ta sauke shi. Ta ce na ɗaya in ka tafi ka bar Allah, kuma Allah ya kaddara zaka samu da shi ne zai baka, in kuma ya baka zaka rinka zai zauna a zuciyarka, ba Allah ne ya baka ba boka ne ya baka. Ce kuma in ya baka ka san irin wanda zai baka, ana neman haihuwa ne a samu kwanciyar hankali, in ka bi ta wannan hanyar sai Allah ya baka bala'i. Tace da kai wannan in baka bashi gumma akwai bazawara a cikin gidan nan, ka nemi aurenta, in Allah bai baka ta can ba kila ya baka tana. Wannan sai ya ratsa shi, shi sa mata kuna da amfani. Shikenan sai aka bashi kudi, aka kira wannan bazawaran, tace tana so, shi ma yace yana so. Duka sadakin a lokacin yace naira 600 ya biya sadaki, aka daura musu aure. Kun san wani abu daya, ta shigo da wata daya ta samu ciki da ita da uwar gida, da suka tashi haihuwa dukkan suka haifi bibbiyu, da ta sake haihuwa na biyu uwar gidan ta sake haihuwan biyu, wannan ta haifi daya. Yanzu barin gaya muku a cikin gidan kuma wannan mutumin yanzu duk ya fi, in ana maganan ƴaƴan shi sun fi yawa. Kana zuwa junction din makaranta na ga gidan tagwayan, yanzu haka na san ita kwaya ɗaya tagwayan har ta yi aure, saboda mahaƙurci ne mawadaci. Yau mata an kuka ce ba za ku je wurin bokaye ba, wallahi kun hutashe mu. Ku saurara, da Allah yana faruwa ko bai faruwa, ku ɗauko na biyu ni'ima na biyu da Allah ya yi muku, ya sa ku ba mazaje natsuwa. Mu a masallaci muna gane namijin da matan shi ta bashi natsuwa, muna gane wanda bata bashi ba, a muna ganewa mu. Wai an zo za a yi sallah a masallaci ne, sai liman ya ce a daidaita sahu, a daidaita sahu. Ashe liman ya nemi aure, ladan ya nemi aure, liman ya je ya kasa shi. Da ya zo ya ce a daidaita sahu, sai ladan ya ce a daidaita bene, an ki a daidaita, ko an daidaita ba kuke rabawa ba? Daidaita bene, an ki a daidaita, ko an daidaita ba kuke rabawa ba? An ki a daidaita, daidaita bene. To a masallaci suke fara sa'insa. Muna ganewa da zaran ya shigo masallaci lafiya laukin bashi natsuwa, saboda idan bai samu natsuwa a gida ba, ba wanda za ta iya bashi wannan natsuwa. Hatta ogogi a office kiji suna ta bala'i da masinjojinsu, wallahi bala'in ba masinjan ne ba, ya harzuka shi tsiyan yana ina, tsiyan yana gida ne. Yau ballaballan aure ga yanan yayi yawa, kuma mafi muni yanzu zawarawa ƙanana ƙanana, kaga wata shekara 15, wata 16, wata 17, abin da yafi yawa kenan. Shi yasa gayi nan kullun zinace zinace fasadi. Idan ba ku rufe zauranku, to ku rinka rufewa, dan in ba ku rufe ba za ku fito subahi ku taras an yar muku da jariri, ko sati uku ba a yi ba shi ma, abinda yayin da ake yi kenan, sai a zo zaure a saka. Idan aka bi aka bi, sai kaga yara ne zawarawa. Me yasa? Saboda gaba daya ni'iman da Allah ya yi muku a can, ku bada natsuwa kun kasa. Kowace in za ta shiga gidan aure akwai hadafinta, ƙalli kaɗan ne suke shiga gidan aure a matsayin ibada. Kowa da abinda take so ta cimma, wata na son ta miƙe ƙafa ne, wata na son ta yi auren jari ne ya zama wata saniyan tatsa ta rinka tatsan shi, wata tana son ta juya shi ne. Wannan yasa ba a kaiwa ga gaci, saboda duniya ne tsarin Allah, kuma man kana yuridu la'ajilata ajjalna lahu fiha ma nashau.
العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم نعم ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك نعم فأولئك كان سعيهم مشكورا بمبن شمنا كلن نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك سيتي ما كان عطاء ربك محظورا إنا بمبنشي كيف فضلنا بعضهم على بعض سيتي وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا التكبير الله يشي من كان يريد العاجلة أجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد وان دي يزمو هنا نيمن العاجلة غغاوة هنا نيمن دنيا شيطان دنيا نيدي سامو الدنيا كوي harkan samu harkan dala harkan yan canji Allah ya ce ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu zamu gaggauta bashi fiha a duniya amma da yake duniyar ba tashi bane ta Allah ne sai Allah ya ce ma nasha'u wanda muka so zamu ba abinda muka so ne zamu bashi liman nuridu ga wanda muka ga dama sai a sama mata 10 sun yi aure ne dan su tatsu mazajen su juya su da kin za a samu kwara ɗaya ne za ta samu za ta cimma abin da take nema saurara su fada wahala ma na sha'u liman nurid din da muka so ne a muna da wani kansila da ya nemi kansila sai bai ci ba ran nan sai na ganshi da nadi ana ranka ya dade sai na ce a yaya wannan kuma wani matsayi ya samu ya kace ai mai anguwa ne nace ma na sha'u liman nuridu kansila ya nema shi Allah ya ce mai anguwa zaka zama Allah ya ce mai anguwa ne a ba dole ne abinda duk kike so ya zamo kin me kin samu ba Allah ya ce wa man arada al-akhirata amma wanda yake neman lahira wa sa'alaha sa'iha yi aikin irin na lahira din wa huwa mu'min sharadi kuma ga imani Allah ya ce fa ulaika kana sa'ihum mashkura wallahi irin wa'annan su ne ayyukansu yake zamowa abin godiya galibi matan magabata sun aure su dan Allah ne a matsayin ibada shi yasa kake ganin talauci bai dame su ba hatta ƴaƴansu saboda yadda tushe yake wallahi haka rakarin shi zai taso Sa'ad bin Abi Waqqas an kwana an uni ba a samu abinci a gidansa ba ya zo zai fita yashi Amina shekaran ta 7 ta ce baba a nemo halas a kawo mana ya ce ya ke Amina idan mun nemi halas ba mu samu ba sai haram ya zaki ta ce as-sabru alal ju'i khairun min azabillahi yawmal qiyama ta ce wallahi hakuri da yunwa shi yafi sauki da mu ci haram mu je wuta yanzu da irin wannan a gidajenmu babu kowa ce abinda take so shine ya za a yi a ce tafi wani gaba daya mun rasa gane ma menene rayuwa mai dadi a mu muna gani abinda yake rayuwa mai dadi indai mata ne kayan daki ita dai ta ganta da kujera ta ganta da yanzu yayin tires ake yi a sa mata tires da ta je dakin wance ta ga dumaduman kujeru ita ma sai ta sa wani hanya za ta bi ta halas ta haram mijin zai ji dadi yanzu ba tunanin mijin ba take tunanin faranta ma masu shigowa in ko tana samu shikenan bini-bini wata uku za ta yi juyen kayan daki yadda ake ma mashin juye haka ita ma take juye ta zo ta zuba wa'inda ba su da shi su kuma manage lokacin da ake danki shikenan ga bakin kwadayi ga san kuma tara abin duniya ta cire samiran ta je ta siyar
lokacin da ake yayin kabat ma kenan. In an jera hudu ta cire biyu ta siyar, sai ta siyo robobi sai ta sa ciko. In an zo za a kirga. Shikenan kullun wani hanya za a yi ita dai a ce daki. Katifa ya lashe ya lashe sai ta samu katako ta sa a ƙasa. Sai din mai gidan na zuwa ya kwanta ya yi ƙasa ta ce rigiman bala'inka. Shi ya jajibo haka. Gabaɗe sai muka rikice sai muka tarwatse me yasa duniya muke nema. Amma idan lahira ne Allah ya ce wasa'alaha sa'iha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'ihum mashkura. Sai Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula duniya. In dai duniya ne zamu ba musulmi zamu ba anni. Kar ya rode ki. Wai dan wancan ta samu duniya ba shine ta kusanci Allah ba. A'a dan wannan bai da shi ba shine yayi baye da Allah ba. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula. Muna ba wa'innan mu ba wa'incan. Wa ma kana da'u rabbika mahzura. Allah ya ce shi kyautan ubangijinka Allah bai zamo mai ruwa ba. Sai Allah ya ce undur kaifa faddalna ba'dhum ala ba'd. Ji yanda muka fifita sashin su bisa sashi. Walal akhiratu akbarad darajat. Lahira shine yafi girman daraja. Wa akbaru madha tabdila. Shine fifiko shine mafificin fifiko. A waye gari a ce ke zaman auren ki kina yi dan waye dan Allah. Sai Allah ya shige miki gaba. Wallahi ko matsala kuka samu da mai gida sanda kika fusata Allah ne zai yi control laki. Kalmomin da zai fito bakinki sanda yayi zafi ke kuma sai Allah ya rinka saita mai sanyi kina fada mishi wai abin nan da Bahaushe ke cewa dutsiyan dan dambe sai ka ce me sai ka ce kana yi. Shi yasa nakan fada nakan ce idan ka ji an ce namiji ya ma matan shi duka nace ba mace ya buga ba. Halin maza ta yi mishi in tana nan a matsayin ta na mace ta tsaya inda Allah ya ijiye ta. Ta tsaya ita ne mai rauni ya taso ta yi hakuri wallahi bai sai buge ta ba. Baya dukanta amma ya fada kin mayar masa. Wannan ita ce fitinan da yake faruwa. Shi yasa dole mata mu ji tsoron Allah. Amfanin karatu me aiki da shi. Ku dauki ni'ima ta uku duniyar tarbiyya. Duniyar tarbiyya na ce kuna da hannu yau taɓarɓarewan tarbiyya idan ka samu goma to wallahi a ciki takwas na mata ne. Takwas na mata ne saboda dukkan baɗaɗɗeniya da ake yi sai kun ga da hannunku a ciki. Hatta ƙasashen duniya sai sun farauto ku. In ka ga brush sai ka ga haƙorin waye a ciki ba kuma an sa ba. Man shafawa hoton waye? A'a magi ba. Har a waya in ka buga sai ka ji wani murya wa-cha-cha-cha-cha a cikin waya. Muryan aljani ne? Muryan waye? Mace. Abin da kansa ganewa ƴaƴan nan da Allah yake baku ku tsaya ku kula da su. Idan kika kula da shi to amfanin zaki ci ne kuma duniya su ci. Ɗazu wani abin mamaki ya faru a cikin masallacin nan. Wa bi kulli shay'in ayatin tadilla ala annahu wahidun. Ku ba ku lura ba? MC na bayanin da malam wane da malam wane. Ana ambatan malam Kabiru Gombe durin yayi mene? In tambaye ku daga sama ya fado? Rami aka haka ya fito? An yi ruwa ne da kankara aka same shi? An sai mai ne aka je juye ya fado? An sai moto ne aka je juye ya fado? Me aka yi? Wa ta haife shi? Ita kadai da ta haife shi yanzu ita take cin amfanuwansa? Ba duniya ke cin amfanuwansa ba? Da ba ta tarbiyyar shi ba ba ai tarbiyyar shi ba zai samu wannan nagarta? Ke baki ji a ce da a ce danki ne ya zamo haka ba? To amma yanzu kalla wani shiri kika fara yi. Malam Kabiru Gombe dai zai mutu. Kuma za a samu wanda ya fi Gombe ko a samu daidai da Gombe. Haka ne ko ba haka ne ba? To kuma in so samu ne yanzu da arziki a garin wasu ku faɗa da bakinku. A garin naku ba? Aha. A gidan naku ba? A ɗakin naku ba?
to da Allah saurara Malam Kabiru Gombe zai mutu ko ba zai mutu ba kuma so samu in ya mutu a samu wanda ya fi shi kuma in so samu ne a ce ke ne zaki haifi wanda ya fi shi to da Allah dai ga asamin wani shiri kika fara yi kar mu zo ko mu daukar bara a masallaci mu dau shauki wani tunani kika fara yi yanzu gashi ya fito karara ya zama tauraron zamani ina ga miki wannan in aka sa shi a FM karfe 4 ku je kasuwan Zaria ina kofar makaranta wani ya fito da sababi da bala'i yace mala nazo wajen ka wallahi nazo wajen ka ne nace me ya faru wani karatu ake sa a FM kuma ba zai yiwu a ce kai wallahi da hannunka ake sa karatun nan wallahi da hannunka yana fadi sai na san karatun waye sai ce gidanmu ya zama jaraba kowace mata da zaran karfe 4 yayi sai su zo su kama FM mazaje ma za su dawo suna can suna jin wannan suna jin wai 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 wani mutum ko a Gombe ko Gombe ko ko menene sai ya ce to an kwace rediyon dan bala'i sun yi kudi kudi sun sai rediyo Allahu akbar yace kuma ka lura cin mutuncin bayin Allah yake amma mutanen nan kuma shi suke so yace sai dai watan dan bazan karki abinda ya fada ba sai ya ce dan kaza kaza watan zakin baki yake ko yaya ka saurare shi min TV sai ya wurga ka izala ku saurara yanzu ba haihuwar shi aka yi ba to yanzu wani tunani kika fara yi bari mu fara dauko bai wanda Allah ya mishi abu na farko dai mahaddacin Qur'ani gangaran kafin ya tsinci kanshi a wa'azi jan baki yake kaman alaramman nan a shekarun da bai kai alaramman nan ba muna tattaunawa da shi kaman shekara 7 da ya wuce yana faɗa min a lokacin shekarunsa 30 ne da yaya har yanzu bai wuce 40 da yaya ba 40 da me da yaya da fara jin shi a minbarin wa'azi yanzu sama da shekara 15 ku ɗebe wannan a matsayin shi na mai wa'azi domin wa'azin farko da yayi a garin nan ni na gayyato shi kwar gidan sarkin kofa wa'azin farko a cikin gari wa'azin farko a cikin nan barayin an ce Zaria gaba daya shine wa'azi na kasa a Tudunwada ku yi lissafin shekarun sannan ku koma ku gangaro na ce muku jan baki ya fara shi kuma in aka ɗebe zai zama shekarun shi nawa yanzu na tabbatar a cikin masallacin nan masu yaya irin alaramman nan suna da yawa kuma an ce Kabiru Gombe shikenan tunaninki bai canza ba akwai matsala in wannan ya kwace ai kina da na ƙasa yanzu an ci gaba dauki umarnin Allah ki sa a gaba ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara na'am ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara na'am wa qudha an-nas wal hijamatu 'alayha wa la نعم عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون الله يتشي يا أيها الذين آمنوا يا كون دكوك إيمان Allah a cikin masallacin nan su wane ne mummune ne ko ba mummune ba duk mummuna ta ce Allahu akbar
kenan sakon nan da wa ake yi ko ku saurara ku ji sai Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara ku tsare kanku babin farko yanzu kai ake son ka hautu din mun tsira wa ahlikum nara sannan kuma da iyalanku ku tsare kanku gabarun ta da ku da iyalanku malaman tafsiri suka ce wukaya anan shine allimuhum wa addibuhum ku karantar da yaran nan sannan ku ladabtar da su babin farko makarantan farko da yana yi ne a wurin mahaifiyarsa wurin iyayensa uwarsa da ubansa in aka yi sa'a ku nagartattu ne to idan su fa yana ina yana kanku babin farko shine ku ku fara karantar da su wa'inda suka kashe Abu Jahal ba su taba ganin Abu Jahal ba amma mahaifiyar su ne take zaunar da su te musu lakca dole kine zaki zaunar da dan da safe ki fara kyankyasan aqidansa awwala wani aqida yake kai aqidan annabi ne da na sahabbai ko ko aqidan Abu Jahal ne da na Walid ibn Mughira ke zaki fara gano wannan cewa yanzu zaunar da shi fara dauko tarihin annabi Nuhu yanda yayi gwagwarmaya da arna zaki da sami shi tauhidi wallahi tsallaka zaki sami shi kyaman shirka tsallaka dauko tarihin annabi Ibrahim zazzage ma yara zaki sanya mishi gwagwarmaya da aqida da alwala'u wal bara ƙara matsawa dauko tarihin annabi Zakariya zaki sanya mishi maida al'amari zuwa ga Allah dauko tarihin annabi Yusuf zaki sanya mishi hakuri zaki sanya mishi juriya zaki sanya mishi sallamawa ƙara tsallakawa dauko tarihin annabi Yunus zaki sanya mishi maida al'amari zuwa ga Allah ƙara tsallakawa dauko tarihin annabi Ayuba zaki sanya mishi in bai da lafiya ya maida al'amari zuwa ga Allah ƙara tsallakawa dauko tarihin bawan Allah Lukman zaki sanya mishi jajircewa da aqida da dabi'a da zamantakewa sake tsallakawa dauko kissan ashabul kahfi zaki sanya mishi jajircewa da ikhlasi zaki sanya musu ainihin juriya da maida al'amari shi ma zuwa ga Allah dauko tarihin mutanen kogo zazzage mishi zaki sanya mishi ikhlasi wannan shine aikin da aka baku tsallaka dauko tarihin manzon Allah dauko yakin badar dauko uhudu dauko hunaini dauko ahzab dauko je ki dauko aikin da aka baki kenan sai ya tashi da aqida ya tashi da dabi'a wancan matan shi tayi ta ba ta horar da zukatansu an zo yakin badar an yi sahu da aka yi sahu kananan yara ne shekarun su bai wuce 7 ba komandan yakin suka sa shi a tsakiya ya duba sai ya ga karamin yaro a hannun damansa sai ya ga ina ma da ace da tijani in da tije ne zai bashi signing ya gane me ake nufi amma yaro sai an yi dalla dalla yana tunanin ya za a yi a samu sauyi sai ji yaron nan na hannun daman shi yana ina Abu Jahal yace me kake nema da Abu Jahal yace makiyin annabi ne yana cutan annabi ya sa annabi a gaba mu kuma makiyin annabi wallahi ko mu ko shi ya kai ka san makiyin annabi ne gashi baka san shi ba yace mahaifiyar mu te mana lakca ta nuna mana makiyin annabi ne mu kuma muna san annabi shi kuma makiyin annabi sai mun ga bayan shi yace sai ya ji dattiya ya ji matashin yaron nan daidai yake da dattawa 70 ya rufe baki sai ya ji a hannun hagunsa ana ina Abu Jahal me kake nema da shi shi ma ya maimaita magana irin na yayarsa
ya rufe baki sai ga Abu Jahal ya shigo ma'arika yana ƙara yana tashi yace huwa Abu Jahal suka zari ta kubban su biyu kai ka ce shaho ne guda biyu suke rububin dan kaza guda daya suna zuwa suka yi kan shi suka kashe shi suka zo gaban annabi wannan na ni na kashe wannan na ni na kashe annabi yace ku wa kashe duka ku saurara don Allah wani makaranta suka je ba ba ni ansa ba da Allah ya ayyan ku ba wannan makaranta a dakin ku baki san qur'ani ba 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 ni ansa ba ba karantar da ke hadisi ba baki ban ansa ba ba karantar da ku tauhidi ba ba ban ansa ba ba karantar da ku fiqhu ba ba ban ansa ba ba karantar da ku sirra ba ba ku ban ansa ba ba karantar da ku tashawidi ba ba ku ban ansa ba to ina karatu yake tafiya kuma tsaya bayan Allah ne makan mai hisabi ku saurara wallahi ku ne ma'aikatan nan sannan je ki su waye na biyu za su bada tarbiya ƴan uwan iyaye ƴan uwan iyaye suna da ruwa da tsaki domin ba wani wanda zai ba wani wanda za a samar da shi shi kadai kuma ya rayu shi kadai bashi Allah shine kadai yake abin da yaso shi kadai a lokacin da yaso a inda yaso amma dan adam sai an agaza mishi ya kake bukatan agaji baka yi fikanka ba haihuwarka akai baka iya sa makanka riga ba sa ma akai baka iya yanke makanka cibi ba yanke miki akai baki iya goye kanki ba goya ki akai baki iya shayar da kanki ba shayar da ki akai baki iya ciyar da kanki ba ciyar da ki akai baki iya aurar da kanki ba aurar da ki akai kika zo kika haihu daga nan kike bukatan mutane har mutuwa ba za ki iya kai kanki rami ba kai ki za yi to a wannan gaban ƴan uwan iyaye suna da rawar da za su taka akan da to yau ku ne kuma kuka nuna musu ba su isa ba ƙarin uba bai da iko ya hukunta dan uwansa bai yiwa sai ku yunkuro ku ce ba zai yiwa randa wannan yaron kika mutu kuma bai da kowa bai da kowa mintoci sai ka ji ana zuwa wurin ƴan sanda an taba mata da akwai wanda ya koro yaran za su je sallah ya da ki yaran yana dukan yaran yaji an shake shi ta baya uwan yaran ne tace ina ruwan ka kabarin ka daban nashi daban to ya za a yi da irin wannan rayuwa a samu irin malam Kabir Gombe nauku wasu hannu da tsaki a tarbiya malamai mene malamai ba kowace makaranta zaki kai danki ba ba kowace ba yau ku lura da tambadewan basira yayayenmu yanzu aruna ne fa ke karantar da su ku je sabon gari ba sai na tambayi makarantan ba ba sai na faɗi sunan makarantan ba ku ga yadda ake layin motoci yayayenmu ne suke fitowa kaga yarinya ta sa hula inda ka san security nan na FCE ta sa safa ba hijabi kirjinta a waje gajeren sket sai da aka tsokali Allah sannan duniyar kuma ta Allah ne a ce ana neman duniya dan Allah yana tsoron ku sai ya baku kari oba ko kun dinga kirgawa ke fadi ƴaƴanku wallahi sun dinga yi kenan tunda barin Allah ake yi in musulmai suka bude makarantan ba za a kai ba islamiya ba yanda za a yi kaga wanda ya iya kashe kudin shi a irin wancan makaranta arna sai kuma a sami shi kyashin biyan kudin islamiya ƴaƴan gasunan garari suke yi wanda islamiyan nan anan ne yaron zai san haƙin Allah zai san haƙin manzon Allah zai san haƙin iyayensa zai san haƙin ƴan uwan iyayensa anan zai samu wannan yasa gayi nan ta fara fitowa karara tunda dai kirkiri gashi cikin shugabanni bai iya fataha ba fata bai iya ba bai iya mene ba ku saurara kurarta mun fara gani me yasa saboda inda ya kamata a samu ilimin da zai daura ya zuciya nan kuma shedan ya kautar da ku ku saurara wuri na hudu
da ake samun tarbiya shine environment na anguwa. Mutanen anguwa na da ruwa da tsaki a dan da take haifa. Allah ya cika iyayenmu da kakanninmu. Amin. Idan kai laifi a hanya dattijo irin baba da ya shigo yanzu zai maka fada in na duka ne ya buge ka, baban shi babanka ya ji labari ya je ya masa godiya, ya yi godiya. Yau fa bai yiwuwa, yanzu human rights ne, kowa ya yi abin da ya ga dama. Ku saurara, duk barnan da yake shigowa cikin anguwoyi da yaddan mutanen anguwa ne, idan suka ce ba su yadda ba, haka ba zai faru ba. To yanzu mutanen anguwa ba su da ta cewa, sai a ga yarinki za ta lalace, sai a koma ana gulmanta. Ke ma in aka zo aka taba aka baki labari, ke ji haushi. Wannan ya sa muka koma ga mu da yawa, amma yawan tsintsiya ba shara. Gaba ɗaya muka ruge muka tarwatsi. Idan kuka ce ba ku yadda ba, haka ba zai yiwu ba. Ba ni manta ina ɗan ƙarami, na tsinci sule biyar ba naira biyar ba. Kun san akwai sisi, akwai sule, to akwai sule biyar ita takarda ne, wata 'yar buran buran haka. An aike ni ina zuwa wani kofar gida sai na tsinci naira biyar. Wannan naira biyar ɗin da na ce Allah ya bani, saboda in ka gani za ka yi murna, ba kamar yaran yanzu ba ne. Yana gani sai ya taki, in ma ya faɗo a jikinka ne sai ya taki. Amma ni sai ne tsalle na ce Allah ya bani, na tafi da naira biyar. Ina zuwa gida sai na ce gashi na tsinci naira biyar, sai aka karɓa sule biyar. Bayan kwana uku, ashe ko wani mutum shi yana ko yana wurin na tsinci naira biyar, sai ya zo gida ya sallama da babanmu, sai ya ce a kira ni. Sai ya ce ya zo ne na tsinci sule biyar, shin na kawo ko na kashe? Sai ya ce babanmu bai sani ba, mamanmu nawa. Sai ya ce to bari ya shiga cikin gida. A lokacin ina tsaye, kar ta je ta ce ban kawo me sule biyar ba. Na zuwa aka ce na kawo, aka ɗauko sule biyar ɗin. Sai ya ce ya zo ne ya faɗa mishi, saboda in na fara cin sule biyar daga nan sai me, na ji daɗin kuɗi sai naira, daga nan sai naira biyar, ila mun gane. Daga nan kuma na shiga wani hali. Har yanzu wannan mutum ina ganin kimarsa, ina ganin darajarsa. Kai barin yanke muku abinda ba ku sani ba, ya zamo dattijo, amma wallahi duk sallah ban sukuni sai na samu riga da hula da zai sa ya je idi. Wannan abin kadaiye mun in a yau ne fa bai yiwuwa. Sai ya zama abokin gaba, jiya ba yau ba. Kuma gashi muna son gyara, amma a mene? A baki. Ku saurara jama'a, ku saurara, kar mu koma mu ta faɗin abinda mai ba za mu aikata ba. Allah ya yi zargi, ka yi ilimi ka ƙi aiki da shi. A ta'amurunan nasa bil birri wa tansauna. Sauna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Sai yace Allah yace a ta'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum, ina tunaninku ina hankalinku, kuna umurtan mutane da da'a, kuna cewa kaza na da kyau mun gane, kaza na da kyau mun fahimta, wa tansauna anfusakum, amma kuna barin kawunanku. Kun zamo candle, kuna haska ma mutane, kuna ƙona kanku. Sai Allah ya ce wa antum tataluna alkitab, alhali kuna da awon karanta littafi, kuna zuwa islamiya,
ku tafi ran asabar, ku tafi ran lahadi, ku tafi litini, ku tafi talata, ku tafi laraba, a ce ga wazi, a ce ga muhadara, ki sawo hijab, ki sa safa, ki sa niqab, gashi kin gane. Amma kuma watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitab, sai Allah ya ce afala taqilun, yanzu ba za ku hankalta ba. Ashe idan mutum yayi ilimi, yake aiki da ilimi, sai ya zamo an zarge shi da hauka. Idan kai ilimi kake aiki da ilimi, amfani ilimi ya kawo canji. Ku kalli jahiliyyar nan da muka yi bayani kafin zuwan annabi da manzon Allah ya zo, sai ya share jahilci sai ya sa ilimi. To gashi yanzu ku kullun kuna hanyar makaranta, to ina canjin? Sai Allah ya ce afala taqiluna, ba za ku hankalta ba, ina hankalinku? A wani wurin idan mutum yayi ilimi, yake aiki da ilimi, sai Allah ya sufanta shi da jaki. Ya ayyuhal ladina amanu, ko mathalul ladina humilit tawrata thumma lam yahmiluha kamathali himari yahmilu asfara, sai Allah ya ce bisa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah wallahu la yahdil qauma zalimin, Allah ba shi wutar da mutane azzalimai. Allah ya ce mathalul ladina humilit tawrata, misalin wanda aka ba su at-taura, ko aka ba su injila, ko aka ba su qur'ani, ko aka ba su zabura, Allah ya ce sai suka ki aiki da ita, kama thalli himar, kama misalin jaki ne. Aka yi mishi kulun kurun da kayan littafai, yanzu bai san fa'idan, bai san mutuncin abin da ya dauka ba. In ya ga bola sai ya kwanta a wajen, in ya ga kwata sai ya tsallake. Allah ya ce kama thalli himar ya hamilu asfara, Allah ya ce tur da wa'inda suke karyata ayoyin Allah, wallahu la yahdil qaumaz zalimin, Allah baya shiryatar da mutane azzalimai. Kai wallahi a suratul a'raf, idan mutum yayi ilimi, yake aiki da ilimi, sai Allah ya sufanta shi da kare. Watlu alaihim naba allabi atainahu ayatina fansalaha minha fatba'ahu shaytan fakana min algawin, Allah ya ce walau shi'ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali kalbi in tamil alaihi yalhath aw tataruku yalhath, Allah ya ce zalika mathalu alladhina kadzabu bi ayatina, Allah ya ce faqasisu liqasasa bil haqqi la'allahum yatafakkarun. Ku saurara, Allah ya ce watul alaihim naba'a allabi atainahu ayatina, ba su labarin misalin wannan mutum da muka bashi ayoyinmu, Allah ne ke bayanin, ya bashi ayoyi, ya bashi ilimi. Wannan ko ilimin sa wani irin ilimi ne, wani yawan ilimin sa yake, Allah ya bayani ya bashi ilimi. Allah ya ce fansalaha minha, sai fita cikin ilimi, fatbahu shaytan, sai kuma ya zamo ya shiga gaba, shaytan ya bi bayan sa. Wallahi duk in kuna zuwa makaranta ba aiki da karatu, to wallahi shaytan ne zai rinka amfani da ku. Sai a ce menene daliban ba sa yi, ba ga yana muna ganin suna zuwa makarantan ba, me ba sa yi? Kun ga shaytan ku yake amfani da ku, ai me ya haska ya batar da wanda zai batar? Shi sai Allah ya ce fatbahu shaytan fakana min algawin, sai ya zama halakaki. Walau shi na la rafa'nahu biha, da mun so sai mu daga shi da ilimi, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya bar Allah ne, ilimi kuma na kusanta mutun da Allah ne. Wattaba hawahu, sai ya bi san zuciyarsa, Allah ya ce famathaluhu kamathali kalbi, misalin sa misalin kare ne. In tamil alaihi yalhaf, in ka ganshi a rana ya zaro harshe, kace yana cikin wahala, ka kai shi inuwa yana cikin wahala, Allah ya ce faqasisu liqasasa bil haqqi la'allahum yatafakkarun, ya ce ka karanta musu wannan kissa ya Muhammad, da gaske ku sa zamo masu tunani. Ya ku yan uwa, dama an ce insharan fage ne, an ki nuna min lokaci yayi wurin awa biyu, ina gani ya kamata in kwaci kaina domin an ce mallam ya zo, ku kuma an bina ku za a kai isha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin shigowar mallam akwai wasu kasuna da abin ga kusa shigowar Da shuru. Da Allah ai shuru. Akwai wasu kasuna kafin isowar mallam.
wanda Malam Kabiru Gombe ya yi gudunmawar mata ga zaɓe, aure a gidan annabi, sarauniya a gidan miji, da kuma daga zaɓe shure-shure bayan hannun mutuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن حبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج منهجه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد أنواع يا إماتا نمنا قصور مسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا masu ba ku haƙuri bisa jinkirin da aka yi, duk da ba jinkiri ne da aka yi shiru ba, mun tsaida muku da malamin da ya karantar da ku ilimin muka mabambanta a cikin wannan addini namu, don haka ba ku yi zaman kashe wando ba. Muna fata Allah ya rubuta muku lada a wannan zama da jinkiri da jiran malamanmu da shugabanninmu da kuka yi. Kamar yadda aka sanar da ku da farko, aka gaya muku ga waɗanda za su halarto wannan babban masallaci namu domin ganawa da ku da kuma gaya muku 'yan kalmomin da suka sauƙaƙa. Akwai ɗan canji da aka samu, wanda kuma canjin ba da gangan ba ya faru. Gaskiyar magana, asalin gayyatar nan babban malaminmu Dr. Alhassan Said shi ne aka gayyata, kuma shi ne ya muku alƙawarin zai zo kamar yadda a waccan rana ni da kaina na gaya muku haka in muku manta ba. To shi malam bisa ji da ku da yake yi da kuma ƙauna ta musamman da yake muku kamar 'ya'ya a wajensa, shi ne ya kwaɗaito a kan cewa ya kinkimo muku wa'yancan manya-manyan jigajigai su zo tare da shi a wannan lokaci kuma a wannan rana. Wannan ƙaunarsa da ku da fata na alheri da yake muku yasa yayi wannan fatan. Kuma tabbas jiya da daddare ni da kaina yake gaya min cewa zai yi iyaka ƙoƙarinsa ya ga cewa ba shi kaɗai ya zo ba, zai zo da shugaba na ƙungiya na ƙasa da sakataren ƙungiya na ƙasa in Allah ya yarda. To ko tunda yake komai sai Allah ya yarda, to tsarin da yanzu muke kai shi ne wa'yancan manya-manyan shugabanni guda biyu, shugaba na ƙungiya na ƙasa baki ɗaya Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu wa wa'a, da kuma sakataren ƙungiya na ƙasa tauraron zamani Malam Muhammadu Kabir Haruna Gombe. A maganar da yanzu malam ya gama da su, a yanzu ya aje waya za mu yi kwana nan haka cewa suna cikin garin Kaduna. To kun ga a ce mutumin Kaduna ya taso ya zo nan ya samu waɗanda ke wannan halin a yanzu a nan a masallaci muke koma komai za a tsaye da sallah ba da daɗewa ba nan gaba. Don haka ina ba ku haƙurin kwaɗayin tunanin zuwan waɗancan, amma kuma tare da albishirin yanzu dai ga malam tattare da mu. Saboda haka irin wani gudu ƙarin haske ne kawai aka ɗan ƙila rasa shi saboda wancan jinkiri, amma kuma tunda malam na da wannan sha'awar
ina iya arar bakinsa in ci masa albasa duk da gashi tsaye na san zai ci gaba da kokarin kawo mana waɗancan manya-manyan baki iyaye a gare mu insha Allah a wani lokaci na gaba ba tare da bata lokaci ba za mu mika abin magana ga malam ya faɗi mana kalmomin da suka saukaka Allah ya ƙara imani Allah ya ƙara tsoron Allah malam Allah ya ƙara kiyaye mana ko ya kuma ci gaba da yi mana jagora baki ɗayan mu Allah ya saka muku da alkhairi alhamdulillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إياي كاكني يايو صار لكي كاني دعايا ماتا نوانا انقوامي البركة waɗanda suka saba taruwa a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Tudun Jukun mai albarka a wannan gari kuma na Zariya shima mai albarka tare da waɗannan shugabanni na wannan unguwa masu albarka waɗanda suke jagorancin al'umma a wannan unguwar ta hanya mai albarka ina mai murna da haduwa da ku a daidai wannan lokaci da farin ciki ne na alƙawari cewa lalle zan zo na amma da ke shekaru biyu da suka wuce ina zuwa nan da watan Ramadan watan azumi muna gabatar da lakcoci da wazi da yawan ku sun yi kwadayi cewa ya kamata in roki Muhammad al-Kabir Haruna Gombe ya zo wannan gurin sai na yi shiru da aka ce in zo ban ce komai ba na ƙi gaya kowa sai da muka zo muka zauna a nan cikin garin Zariya jiya da dare sai na ce an fa gayyace ni wa'azi a Tudun Jukun Tudun Jukun Tudun Jukun kun yarda da wannan sunan kaɗai ko a ƙara Tudun sunna na ce to gaskiya kamata ya yi a ce wannan wa'azin Malam Kabiru matan gurin nan suna da albarka mazan gurin suna da albarka 'ya'yansu maza suna da albarka 'ya'yansu mata suna da albarka shugabanninsu suna da albarka ina son mu je wannan gurin aƙalla ko minti goma ka ce wani abu kafin a fara program din nan sai ya ce min in Allah so za a yi amma Hajiya ta zo daga Gombe mahaifiyarsa kenan mahaifiyarsa ta zo daga Gombe yanzu nan kamar yadda Malam Aliyu ya gaya muku ya ce halin yau da kullum ya wayi gari ba abin da zai sallame ta kuma in ya taho yanzu ba za su haɗu ba sai in ya je Gombe to shine yake ƙoƙarin ya ba da cek da sauran wasu abubuwa yanzu a je a nemo abin da za a sallame ta da shirya mota da za a mai da ita gida shine ya kai shi har wannan lokacin yanzu ba su ma har da shugaba ba tukuna saboda haka mu yi wa juna haƙuri amma tunda Allah maɗaukakin sarki ya kawo ni a daidai wannan lokaci ni ma na gaya musu cewa ba dogon bayani zan yi ba zan yi kamar minti 10-15 saboda za mu sa wani lokaci tunda dai kuka roƙe ni in roƙi Malam Muhammad al-Kabir in Allah ya sa muna da rai kuma Allah ya hukunta kuma ina raye in Allah so sai ya taka wannan masallacin dan ku yayi wa'azi na gaba abinda nake so in ja hankalin mu a daidai wannan lokaci gurguje roƙo nake so in mana kun ga wannan addini da Allah ya dora mu babban addini ne babu wanda Allah ya taimaka a duniya kamar yadda shi Allah ya faɗa fiye da wanda Allah ya yi shi musulmi shi Allah da karan kansa ya faɗa ayoyin da in na tsaya nan gurin nace ku gaya min inda Allah ya zaɓi musulmi za ku karanta mu dan tunatarwa Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam addini a gurin Allah musulunci da ya yi gaba a cikin suratu Ali Imran sai ya ce wa man yabta ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin
wanda duk ya riki wani addini daban ba musulunci ba, ba za a ansa masa ba ranar tashin kiyama yana cikin masu asara. A wata ayar dan Allah ya nuna muku matsayinku, sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka nan ne muka sanya ku al'umma wasat. Al'umma wasat ay khair, wato al'umma mafificiya. Allah ne ya sanya ku al'umma musulmi ya ba ku wannan matsayin. Al-khairiyya fil Islam la tunalu illa bil qiyam illa idha qama al-insanu ala jaddi wa qama ala saqi wa hawala bi qadri ma yastati an ya'budu Allah haqqa ibadati. Wato dan adam, ibada ta ubangiji ta zamo cikakkiyar ibada, dan adam ba zai ba sai ya tsaya tsayin daka, yadda ake faɗa da Hausa, ya bautata wa ubangiji ibada ta gaskiya. A matsayina da ku, zamana a gida ibada ce. In yi wa 'ya'yana tarbiya ibada ce. In kyautata wa mijina ibada ce. In zauna da abokiyar zama na lafiya ibada ce. Raina ya ɓaci a kanta in yi haƙuri ibada ce. In yi murna da abin da miji ya yi min ibada ce. In yi baƙin ciki da abin da na gani gurin mijina ibada ce. In yi murna da 'ya'yan da Allah ya bani ibada ce. In yi baƙin ciki wata rana yara sun mun ba daidai ba ibada ce. In yi abinci mai daɗi in ci kamar zan tsinke yatsa ibada ce. In sha ruwa a gidan miji in ji daɗi. In kwanta in yi bacci har da yawo ibada ce. In tashi in share gidan miji ibada ce. In tashi cikin dare in yi sallah ibada ce. In yi sadaka ibada ce. A matsayinku na mata, ina so in ja hankalinku, wallahi waɗannan shugabannin addinin limaman nan masu wa'azin nan, in ba da gaske suka yi ba, in kun yi addini yadda Allah ya ce, ba za su samu ladanku ba ranar tashin kiyama. Bari in ba ku labari. Kuna zuwa masallaci ana sallah da ku? A gida kuke sallah? Sallar ku nan ta fi ta mustawan da ya zo nan masallacin ya yi sallah so 108,000 lada. Annabi Rahama wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya faɗi wannan, ɗaya ba sallah ɗaya in kin yi. Shi namiji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce, salatul rajuli fi masjidil jama'a ko ma'al jama'a khairun min salatihi bi 25 daraja wa fi riwayatin wa 27 daraja. Wato fifikon sallar mutum ya yi a cikin jam'i, wato in yayi jam'i ladan za ba sai an linka masa so 25 ko so 27 namiji in ya zo masallaci. To kuma kowane guda ɗaya lada 10 za a baka, na sallah kuma wajen lada 100 ne ko biye da haka, so 25,000 misali ka yi sallah an baka lada 25,000. Ita mace in ta yi sallah a gida, ta yi sallah a gidanta, ya fita zo wannan masallacin ta yi lada. In an ba namiji 27,000, mace in ta yi sallah a gida ita kuma 54 ko? To inda ma a gidanta yi, to sannan ta fita je masallacin Annabi lada ta yi sallah, masallacin Annabi Rahama, wanda in ka yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai namiji ko ni in Allah ya so na je na yi sallah a masallacin Annabi, Annabi ya ce salatin fi masjidi hadha khairun min alfi salatin illa al-masjid al-haram. Sallah a wannan masallacin nawa ta fi lada fiye da linki 1,000 a wani masallaci. In kai sallah a masallacin manzon Allah sai an baka lada 1,000, amma a wani masallaci idan kai ladan ɗaya za ka samu a masallacin manzon Allah 1,000. Sai manzon Allah ya ce wa salatul mar'ati fi uquri dariha khairun min salatiha fi masjidi hayyiha wa salatiha fi masjidi hayyiha, ko kuma salatul mar'ati fi masjidi hayyiha khairun min salatiha fi masjidi hadha wa salatuha fi uquri dariha khairun min salatiha fi masjidi hayyiha. Nan sai kun yi aiki da calculation yan boko, sannan ku gano ladan. Kun ji ladan da za a samu namiji in yi sallah a masallaci sau ɗaya, lada 25,000 zai samu.
in yaje masallacin manzo Allah 25,000 din nan za a linka su zama so 1000. To sai annabi ya ce mace ta yi sallah a masallacin ungosu ya fita zo wannan masallacin na wanda za a ba mutum 1000 in yayi lada, wanda za a baka lada 1000 in mace ta yi sallah a masallacin ungosu, ko da anan tudun sunna ne wanda kuke kiransa tudun jukun. Ina jukunan suke ina babu inda tudun sunna ne. Manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi yace mace in ta yi sallah a masallacin ungosu ko da anan ungon ne, to yafi ta je masallacin annabi lada ta yi sallah. To ba nan ake yin ta ba, anan kayi an baka 25,000. Ita mace in ta zo nan ta yi, to 25 din so nawa za a linka mata kenan. To sai annabi ya ce kuma salatuha fi uquri dariha, ta yi sallah a cikin gidanta khairu min salatiha fi masjidi hayyiha, ta yi sallah a cikin ɗakin ta yafi ta zo masallacin ungosu ta yi lada. Linki nawa kenan? Linki uku. Sai kun yi calculation za ku iya gane ladan. Saboda haka ku iyaye mata Allah ya muku albarka. Aljanna tana dab da ku kamar wani hadisi na annabi ne ce aljannatu tahta aqdamil ummahati, aljanna tana karkashin diddigan iyaye mata saboda matsayinku, saboda darajarku. Aljanna tana karkashin diddigan uwa mace. Da in zai kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, dare ya kwana yana karatun alqur'ani, duk yadda ya samu yayi sadaka, baya bacci sai gaisuwa kullun, amma yana saba uwarsa ba zai shiga aljanna ba saboda girman mata, saboda matsayin mata, saboda matsayin uwa. Wani sahabi ko in ce tabi lokacin Abdullahi dan Umar ya goyo mahaifiyarsa ya taho aikin haji da ita, ba ta iya aikin haji, kafar ta riƙe ta tsufa, yana aiki da ita. Shikenan ya zo da Umar abin nan Abdullahi dan Umar ya ce ya Abdullah shi ne lokacin shugaban musulmi, ya ce wannan fa, ya ce mahaifiyata ce, ai ba ta iya aiki, shi ne na ɗauko ta a bayan yi aikin haji da ita. Ta ce ya kake gani abinda nake mata nan ko na saka mata abinda ta yi mun? Sai ya ce wallahi inda za a kasa 100 daga cikin abinda ta yi maka ba ka yi 1/100 abinda ta yi maka ba, 1/100 abinda ta yi maka. Uwa ba karamar aba ba ce. To amma ku da Allah ya baku wannan matsayin, ya za ku samu wannan matsayin tukuna? Sai kun dage, sai kun yi addini yadda Allah ya ce, sai kun yi wa Allah biyayya, kun gyara kawunan, duk abin da kika sani cewar idan kin yi shi zai kusantar da ke ga Allah, to ki yi wannan abin, kin za ki samu wato matsayi gurin Ubangiji. Amma idan ba ki yi ba, kika wulakanta kanki, dan ki sani fa, barin gaya miki dai, na san kin sani, ki ƙara sani, ki yi abin da za ki kyautata mijinki ya gamsu da ke ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, wallahi ibada ce, wallahi. Kun ga na rantse ko? Kuma ba zan yi kafara ba. Annabi rahama wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, cikin wani hadisi yana cewa wa fi wud'i ahadikum sadaqa, wato ɗayanku ya je wajen iyalinsa ko mace ta je wajen mijinta sadaka ce, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi ya ce ya rasulullah ayati ahaduna shahawata wa yakunu lahu alaihi ajara, shin ɗayan ya zai kewa buƙatarsa kuma a ce yana da lada? Sai manzo Allah ce ara'aita law wada'aha fi haram, ba mu labari mai inda ya je ya sanya a cikin haram, ko ita ta je ta nemi wani ya tsoma na haram a jikinta, akwai zunubi ko babu? Suka ce akwai. Sai annabi shi, to haka nan an yi na addinin lada ne, duk abin da kika san za ki iya kusantar da ke da mijinki ibada ce, wajibin kiki, ni ma wajibi na in yi, kai ma ki kowaye, wato a gyara tsakani don ibada ce tsakanin Allah ko tsakanin bayan Allah da mahaliccinsu. Shi ya halicce ma irin wannan jinsi, in ba hikima irin ta Ubangiji ba, dubi yadda halitta ka take kai namiji, dubi gemu ko ina, ka ji muryar ka yadda take da ƙarfi, amma ita kuma an ta yi magana ko da ta kai shekara 30 sai ka ji magana da ƙanƙanuwa. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya so. To wannan babban abu ne, kowane guda ɗaya tsare matsayin da Allah ya bashi ya bauta wa Ubangiji. Saboda haka idan kika yi tsafta, kika gyara kanki, kika gyara gidanki, kika gyara 'ya'yanki, kika gyara abincinki, kin yi ibada, sai Allah maɗaukakin sarki ya baki lada, sai Allah ya kai ki aljanna da wannan. Aljanna fa hanyoyin shiga ta gurin musulmi suna da yawa, sai dai in babu ba,
amma sai sallah ta yi kyau, sai azumi ya yi kyau, waɗannan in suka yi kyau, imani da Allah ya yi kyau, sallah ta yi kyau, azumi ya yi kyau, to hanyoyin shiga aljanna suna da yawa a musulunci. Sai dai yadda za a kiyaye hanyar da za a shiga aljanna shi ke da wuya, amma cikin sauƙi za a shiga aljanna in Allah ya so. Musulmi yayin da zai shiga bayan gida, yana kama hanya zai shiga bayan gida, zai shiga da kafar hagu ya yi addu'a, addu'a nan da ya Allah zai gafarta masa, ya tsuguna yayin da zai cire tufafin da ke jikinsa ya ce bismillah, ya yi ibada, Allah zai gafarta masa. Yayin da zai fito daga bayan gida, sai ya fito da kafar dama, sai ya ce gofara nak, wannan kalmar da ya yi duk zai min da ya dauka, in dai ba shirka ce da Allah ba, in ba zina ce ko sata ko kisan kai ba, Allah ya yafe masa. Haka musulmi yake, duk inda ya motsa, idan ya ji yunwa ya ci abinci sai Allah ya bashi lada, idan ya ji kishirwa ya sha ruwa sai Allah ya bashi lada, idan ya gaji gajiyar sai Allah ya bashi lada akan gajiya, idan ya je ya huta ya kwanta ya miƙe sai Allah ya bashi lada, har ma da in yayi bacci sai Allah ya bashi lada, idan yana da mata yayin da ya ji sha'awa ya zo wajenta sai Allah ya bashi lada, idan matar ce take da sha'awa ta zo wajen mijin ya biya mata bukata, shi ya samu lada, ita ta samu lada, su mutu cikin lada, a tada su cikin lada ranar tashin kiyama. Saboda haka mu musulmi hanyar shiga aljanna gurin mu tana da yawa, amma kiyaye aikin musulunci ne ke da wuya gurin wasu musulmin, kiyayewar ke da wuya, wahala ce da shi. Dan mace wata tana ga ta yi wa mijinta abin da yake so, kuskure ne. Wani mijin ya yi wa matarsa abin da yake so, shi ma yana ganin kuskure ne, dan yana ganin sai ya fita waje, idan ya fita waje kila bakin kasuwa yake wuni ko yana da office, in mai balango ya kawo a ci, idan mai tsire ya kawo a ci, mai shayi da biredi da kwai har da indomi a ci, ita kuma mata in an ce a kawo kudin cefa ne sai a bata naira 200 ko 250, a ce a yi cefa ne da shi, ta je ta samo kifi na naira 50 da kyar, a samo gishiri da magi da manja da adai miyar gata nan, in an zo shi in an sa tuwon sai ce a karki sa da yawa kadan kadan zaki sa, wallahi kafin in taho din nan mun samu dan alala mun taba abin nan a bakin munafikin Allah, wani alale ba, wani alale ka ci kai dimimi, mai tsire ya zo ka ci, mai balangu ya zo ka ci, mai biredi da shayi da kwai da indomi ka ci, amma ka zo gida abinda ake bukata abinda zaka cin nan wato ka ciyar da matarka. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi yace wa haqqul mar'ati an tut'imaha idza ta'amt wa an taksuha idza iktasait, wato haqqun mace akan namiji ka ciyar da ita idan ka ci, ka tufatar da ita idan ka sa tufafi. Shi yasa Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, ku zaunar da su inda Allah ya baku ikon ku zauna gwargwadon samunku. Ashe abin da ka ci ma haka zaka ciyar da matarka. Wala tadarruhunna litadayiqu alaihin, kada ku kuntata musu, kada ku cutar da su dan ku kuntata musu. Na sani na ga Malam Aliyu ya fara miƙewa, lokaci ya fara nisa, to amma abin da nake so in ja hankalinmu a ƙarshe, duk da cewa dama lokacin ya zama ƙurare, kuma wannan masallaci namu ne, gidanmu ne, za mu zo da yarda Allah mun fara kenan iya rai, sai abinda Allah ya so za mu zo. Abinda nake so in ja hankalinmu, duk waɗannan ɓangarori na ibada mu kiyaye su, amma kada mu manta da addu'a, kuma kada ku manta da addu'a. Najeriya tana buƙatar addu'a. Allah ya ɗora amana shugabanni a zalimai, maciya amana, masu kashe mutane, masu shan jini, masu ƙirƙiro ƙungiyoyin asiri don su kashe mu. Saboda haka irin waɗannan shugabannin mu yi addu'a Allah raba mu da su lafiya. Sannan bayan addu'a akwai wani abu, ranar ko za mu fito ko ba za mu fito ba, ku fito aimi mu dangwala. Amma abinda nake jan hankalinku, ku lura kada a yaudare ku, ku lura da mutanen kirki, mutanen kwarai, kada wani mutum da sunan Fati
ya zo ya ja ku wani alarma ne kai jiya na yi wata magana a gurin wa'azi ya ce alarma ne anan ma akwai wani alarma ko akwai cikin kuma mata na san akwai alarmomi karanto mana suratul abga a cikin alqur'ani suratul abga karanto a karanto Allah karanto babu suratul abga a cikin alqur'ani suratul abga makiyatun wahai akwai madaniyatun akwai to karanto suratul fidifi karanto babu suratul fidifi a cikin alqur'ani to karanto ai akwai afc wannan ita ce ta musulmi karanto suratul afc tuno babu suratul afc a alqur'ani ba suratul fidifi a alqur'ani babu a hadisan manzon Allah akwai babu saboda haka wanda yazo ya ce ma kai sak ya rena maka hankali da wayo ne in san mutumin kirki ina sallah da shi in an yi jana'iza an ganshi in an zo daurin aure yazo in an kira shi taron addini yazo ka zo ka ce in yi sak in zabi wanda ban taba ganin sa a masallaci ba daidai ne in nayi haka ba rena mu hankali ba to ku yi addu'a irin waɗannan azzaliman Allah tumbuke su mashayajini Allah ture mana su na kirki Allah dawo mana da su yana fatan kun fahimce ni kun kuma gane kun kuma fahimta kuma za ku dangwala to Allah ya kai mu ranar to mu yi addu'a kada ku manta da addu'an nan da ta zo daga bakin annabi Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali Allahumma astur awrati wa amir rawati Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa min shimali wa min fawqi Allahumma inni a'udhu bika an ughtala min tahti wanda diye wannan Allah zai kare shi kun iya wannan addu'ar sayyidul istighfar daga wajen manzon Allah la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant kun ya sayyidul istighfari ku yawaita addu'i dan haka nake murna in zo tudin sunna dan matan gaba daya sunna in ka tabo sunna atako ina sunna Allah ya muku albarka ya hade mu a gidan masu bin sunna wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yan wa iyaye mata na tabbata